أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومالك يوم الدين راويه ناصر. سورة أم القرآن. ومالك يوم الدين راويه ناصر وعند الصراط والصراط لقنبلة بحيث أتى والصاد زائن أشم هال داخلف وشمم لخلاد الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. عليك سورة أم القرآن. ومالك يوم الدين راويه ناصر. كلمة مالك يوم الدين كل تاتك من يندي أنبت wannan daga cikin ne yake cewa bil lafzi astaghni anil qaidi in jala, kaga yanda ya furta ta maliki, kaga bai kayyade maka ba. Kayyadewa shine ya ce maliki bil maddi ko bil alifi ko zid alifan, an gane ko? Kaga duk bai yi ba, ce maliki yanda ya furta astaghni anil qaidi, amma in ya bayyano maliki yawmiddini rawihi nasirun, shine kira'ar rawihi kisa'i nasirun asir. Sannan ya bada ka'idar da ya kawo maka can, yake cewa min ba'di zikril harfa tasmir rijal, bayan ambato na ga harafi zan ambaci mazajen sama na masu karanta shi. Da haka masu cewa maliki yawmiddin na fi kisa'i da as, sauran da suna cewa maliki yawmiddin. Wa inda siradin wa siradi liqumbula, a gurin siradin mara alif walla, wa siradi mai alif walla, li fi'il amrin min wali, an gane ko? Waliya yali shine li kumbula, an gane ko? Li kumbula ka bi kumbul, an gane shi yasa ya zo kumbula ba li kumbuli da wannan ne zai ce li kumbule, an gane ko? Kamar da yake cewa wali kura kamar din inda warshin wa kumbule, kaga ya zo da kasara, an gane. To amma nan da yace li kumbula ba yana nufin na imama kumbul ba, yana nufin anta itba a kumbula, an gane ko? To wannan shine li kumbula. Da haka kumbula yana karanta sa da sin, asalin kalmar sin ne ihdinas sirata, as-sirat kalmar sirat ta ta hanya ta farki da sinun take daga sarada, ya sarada ya hadi. Da haka sai aka mata sadun saboda mujawarata bi harfin mufakhamin shine sarata, to da haka shine sai aka rubuta a Qur'ani, kuma aka rubuta ta sirat, an gane ko? To za mu zo mu ga wuran da ake da sabanin karanta ta da sai ne kamar musaid runa bil khalqi basdatan sauransu. Na bi haisu ata, bi haisu ata duk inda yazo, duk inda kaga siradin mai alif lam ko mara alif lam, umma yana karanta shi da sai ne. Wa sad zain ashim mahala da khalafi, shi ko sadun kamar ta ishmamu zai, yakon ihdina sirata sai ka ce ihdina zirata, azzirata, an gane ko? Ihdina zirata, an gane. To wannan shi ne lalata cikin nasa. Assalamu alaikum. Yawa bi haythu ata wa sad zain ashim maha la dakhala fi, bi haythu ata bi inda tazo ko? Yace wa sada zayan ashim mahala da khalafi, sadun kai mata ishmamu zai amma la da khalafi, da ta sai ce idina zirata, zirata alladhina an'amta alayhim, haka nan dukkan zirata, wa innaka la tahdi ila ziratin mustaqim, ziratu llahi alladhi lahu ma fis samawati wa fil ardh, an ganshi. To shine yace wa sada zayan ashim mahala da khalafin, shi ma na nufin bi haisu ata, tunda yanzu yace mana bi haisu ata ko? To shi ma nan bi haisu ata. Wa shimim li khallad lawala, shi ko khallad yushmamu shammu lahu alawwal, na farko alqur'ani shine ihdina siratal mustaqim, bayan shi hatta siratal ladina, da sani yace karanta, an gane. Sai yace عليهم إليهم حمزة ولديهم جميعا بضم الهاء وقفا وموصلا. عليهم إليهم لديهم وأنا كلمة يقول جميعا بضم الهاء دكانسو ينا كرن تاسد ضم الهاء سيتي عليهم إليهم لديهم وأتي وأنا كراتوشيني حمزة أنغانيكو يا ربي سيتي عليهم إليهم سيشقد حمزة يتي ولديهم, an gane ko? Ya rabe sun yi mu da baiti, an gane. Amma su uku ne hamza yana musu damma, kuma damma ita ce asalata akan wannan hawa ne, da haka dan hamza ya karanta da damma anan ya karanta ta ne alal asli,
shi yasa asalin wannan hawan din tun daga mufrad din ta har zuwa musanna har zuwa jami duka da damma take an gane ko kana cewa katabahu an gane ko ko misali kace kitabuhu hakan da damma kitabuhuma da damma kitabuhum jam'ul muzkuri shi ma da damma kitabuhunna jam'ul inathi shi ma da damma yau shi yake zuwa da kasra kawai a yanayi biyu yanayi biyu kadai yake zuwa da kasra idan qablahu kasrun aw ya'i sakin ko dai qablahu kasrun kamar a ce bihi kaga ba a cewa bihu an gane ba a cewa bihuma ba a cewa bihum sai a ce bihi bihima bihim kaga kasra saboda zuwan kasra ko ko ya'un sakina an gane ko fihi ba a cewa fihu fihuma fihum da fihunna kaga sai dai a ce fihi fihima fihim da fihinna an gane wannan ko to waɗannan kenan kenan kaga ashe zuwan kasara ga wannan ya'un din arid ne wani yanayi ne kawai daga cikin yanayi yake zuwa da kasara dan haka asalin nan damma ce shi yasa wasu koda da wannan suna la'akari da asalin da haka koda ya'un din da kasara ta zo in kai la'akari da asali la ba asa alaika shi yasa abin da Hamza yana Hafsi yayi irin wannan aguri biyu inda yake cewa ma ansanihu kaga ma ansanihi haka duk sauran qurra suka karanta amma shi ya ce ma ansanihu yayi dan marha saboda me mai san maka da ita asalin ta haka ne na karanta man aufa bi ma ahada alaihi Allah kun alaihi Allah kuma dukkan alaihi a cikin alqurani alaihi yake karanta shi sai wannan alaihi ita kadai yace mata alaihi Allah an gane ko rujuan biha ila al-asli to shine abinda Hamza yi sai mai da ilaihim da ladaihim da alaihim ila aslihi sai musu damma an gane shi ko sai yace mene jami'an bi dhanni al-ha'i wa fan wa musla ko ya sai ko ya wuce ya riga mishe su asalin su sai musu ne sai musu damma kalas sai yace wa sal damma mim al-jam'i qabla muharrakin dirakan wa qalulun bi takhyirihi jala wa sal damma mim al-jam'i kai silar damma ta mim al-jam'i an gane ko mim al-jam'i tana da sukun in ka tsaya an gane alaihim ilaihim idan ka wuce wasu suna mata damma sai silsila sai a ce alaihimu ladaihimu fihimu an gane ko abaikumu awabnaikumu an gane ko abaukumu awabnaukumu da sauransu yace sil damma kai silar wannan damma ta mimil jam'i ma'ana zaka mata damma sai ka wa damma sila ka jata da waw wasil damma mimil jam'i yaushe ake yin wannan qabla muharrakin idan yazo kafin harafi mutaharrik amma idan yazo kafin harafi sakinin ba ai kaman kutiba alaikumul qitalu kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum ba a cewa kutiba alaikumul qitalu an gane zai zo tun ya ce maka wa min duni waslin damma ha qabla sakin zaka mata damma an tazo qabla sakin amma min duni waslin dan haka wannan waslin da yake yi ba a hada damma da wasl sai idan yazo qabla muharrak wace yin wannan sila diraka waye dirakan ibn kathir qalunun shi kuma bi takhyirihi jala na ibn kathirin qawlan wahidan alaihim wa ilaihim wa minhum ummiyun an gane ko wa fikum rasulu kaifa takfuruna billahi kaifa takfuruna billahi wa fikum rasuluhu kaifa takfuruna antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu yace to da irin waɗannan mene ibn kasirin qawlan wahidan qalunu bi taghyiri jala na'am ومن قبل همز القطع صلها لورشهم وأسكنها الباقون بعد لتكملة ومن قبل همز القطع صلها لورشهم ورش هنا ينسل أما إذا انتظوا قبل همز القطع ومنهم أميون أنغانيكو أما أمبا إلوم النمبا باياي أنغانيكو وأقدتم على ذلكم إسري هذا أقدتم بمتبع saboda ba hamzatul wasl bane amma ala zalikum ya mazali anna ba'dahu hamzatul qat'i wa min duni waslin wa minani wa min qabli hamzatul qat'i silha liwarshi wa askana hal baquna ba'du mulla sauran kuma sun mata iskani saboda mai domin fuskokin su kammala ana sauran iskani suke kutiba alaikum
إذا حضر أحدكم الموت عليكم إذا ما فاتوا عليكم كون عبد القبيل كوبا عبد القبيل سوس إسكايس وأسكن هلبا عبد وأسكن هلبا كون بعد لتكملا ومن دون وصل ومن دون وصل ضمها قبل ساكن لكل ما ترى ذلك ما تسنى بكي ما تدمى إن أنت ذو قبل ساكن domin can sila ya ce sai قبل muharrakin ko yanzu idan قبل ساكن ne za ka yi damma amma ba za ka yi sila ba an gane ko kutiba alaykumul kaga ka ce kumul baka ce kutiba alaykum da kai sukun kai sukun kaga ba za ka ba shine min duni waslin damma قبل ساكن li kulli a dukkan qurra amma ba'dal ha'i kasru fatal ala fatal ala abu amr bin al ala kasri yana wa mimun din dan kasara ita mimul jami da ake mata sukun wanda suka yi sila kuma su mata damma da sila to ita abu amr bin al ala al basri yake wa kasra amma an tazo qabla sakinin an gane ko idan tazo qabla sakinin ko kun ya mata damma sai ya mata kasara amma da sharadi biyu shine ma al kasra qabla al ha aw al ya sakinin wannan shine sharadi na farko ya zamana harafin da yazo kafin mim din ha'u banda kafu zaka alaikumul bayt an gane ko alaikumul bitalu bayti alaikumul bitalu bayt zaka duk inda zai kasral mim ya tabbatar cewa qabla al mim din ha ne yasa yace wa ba'da al ha'i kasru fatal ala da haka sai ba'da al fa sannan ba'da al fa din sharadin shi kadai bai isa ba har sai idan ma al kasri qabla al ha aw ya sakinin sharadi ya zama qabla al ha din kasra ne an gane ko ko qabla al ha din ya un sakina to anan ne yake id arsalna ilayhi mithlayhi ilayhi bi kaga ka ha un qabla al ha ya un sakina sai yace ilayhi mithlayhi an gane ko da menene wajada min dunihi mumra'ataini sai ce wa wadda min dunihi mimra'ataini mim saboda me saboda qabla al mim ha'un ba'da al mim sa'i an gane ko dunihi mimra'ataini wannan shi ne kirar abu amr bin al ala yace wa ba'da al ha'i kasru fatal ala ma al kasri qabla al ha aw al ya'i sakin wa fi al wasl kasru al ha'i bil dhammi shamlala sune wa kisa'ida hamza su ko yanda suke ba mimun suke tabawa ba ha'un din suke zuwa su taba su mai sheta da asli da haka abin da ke da akwai shine idan aka samu sukun ba'da mimin jam'i dukkan qurra sun yi tabaqin za a karanta shi za a harrafa shi Allah ne ko sannan sun yi ittifaqi inda ba qablahu ya'un sakina ko kasara ba sai ittifaki da cewa harafin da za a harraka ta da shi shine damma da haka dukkan mai kafin harafin da za a harraka shi da shi shine kasara haka nan dukkan mai ha'u idan ta zama tana da wasalin damma ko fataha an gane ko mufattahatan lahumul abwa kaga ba mai cewa mufattahatan la'in lahumil abwa kaga ba mai cewa lahumil hamdu lillahi sai ba sa cewa mufattahatan wannan ya sai daidai ba daidai na sai ke tafiya ko kuma halin shahid kenan dan haka idan ha'un tana da damma ko tana da fataha idan qabla al ha yana da fataha ko yana da damma duk an yi tafaki da ma ce to amma idan qabla al ha kasrun ne aw ya'un sakina nan shine malamai ke da mazhabi biyu ko dai mazhabin a gayyara ta saboda ta fi daidai da ha'un an gane ko kokar a sauya ta a bar ta ala asliya wanda suke ganin a gayyara ta suke sune hamza da kisa'i da abu amr wanda ke ganin a bata da tasiri ga mimun to sune sauran qurra suna ganin tasirin sai ta kaita da ita ha'u amma bai yi wa mimun tasiri naka cikin kowane yanayi za su karanta mimun da damma yayin da hamza da kisa'i da abu amr suka ga a ya kamata a sauya to garin sauyan su ma sai suka sha bamban su hamza da ke shi abu amr bin al-ala yana ganin a bar ha'un yanda take a zo a taba mimu su kuma hamza da ke sai suna ganin a bar mimun yanda take a taba ha'un kaga sai su ce alaihi alaihumul
kaga sun taba ha'un sun bar mimun da dan mata shi ko Abu Amr bin Zayd ya ce a bar ha'un da kasrata a zuwa taba mimun a ce alaihi mil an gane ko to wannan shine yace wa fil wasl kasrul ha'in ka huce da karatu kasrul ha'i wannan kasrar ta ha'un karanta ta bil dhammi shine qira'ar shamlala hamzat kisai كما بهم الأسباب ثم عليهم القتال وطفل الكل بالكسر مكملا كما بهم الأسباب كما بهم الأسباب وتقطعت بهم الأسباب حمد لله كيف وتقطعت بهم الأسباب أبو عمرو بن الأناس تقطعت بهم الأسباب سلام قرآن كما سلام أنا فرقص ما سكسر النبي صلى الله عليه وسلم شباب ما سلام وهل أنا إيه وتقطعت بهم bihi mul an gane ko wannan suna gane abin da mafi yawan qura suke yana da wahala ko ma a musu bugu dai ko a musu bugu dai da dan ma irin Hamza da Kisai ko a mumimun din ita bugun kasara irin da Abu Amr bin Lala thumma alayhi mul qital thumma alayhi mul qital kutiba alayhi mul qital wa qiflil kull bil kasr mukmila kuma kowanne ya tsaya wasa bil kasr alaihim alaihi mulkitalu da masu cewa alaihum mulkitalu in ka tsaya kan mim alaihum shikenan wa qiflil kulli bil kasri mukmila na'am alhamdulillah sai wani ne ba da hu alaihim ba qiflil kulli bil kasri da dukkan qurra bil kasri kasr al ha أجيب لكله بالكسر المكمل كسر الحاء. أنا بقول لك فهمت إن عرف إن أنت. أنت شرح مسكون. عليهم إليهم حمزة ولديهم جميعا بدون الحاء وقفا. أول ما محمد. هذا كلام عليهم. عليهم ده حمزة كسر. إيه ممكن يصير ما عليهم كلام قوة. آه. saboda shi Hamza already ya riga ya fitar da waɗannan kalmomi guda uku yana musu alaihim ilaihim ladaihim ko an tsaya ko an wuce zaka shi bai da matsala inda ke da matsala ki sai ki sai in ya samu alaihim ilaihim idan ya tsaya alaihim in ya wuce alaihim shi ma da sharadi ya zama ba da fusaki irin wannan alaihim ilaihim an gane ko na'am